na DCP ne. sai da dan zabarma. Yau shagali ne ake fa Hassan da Hussein ai sun yi aure. Shi dai Hassan Aisha ita ce matar da shi zai yi aure. Ko Husaini ashe Hassana ita ce fa mata guri ne haka. Yau shagali ne ake fa Hassan da Hussein ai sun yi aure. Shi dai Hassan Aisha ita ce matar da shi zai yi aure. Shi ko Husaini ashe Hassana ita ce fa mata guri ne haka. Yau shagali ne ake fa Hassan da Hussein ai sun yi aure. Shi dai Hassan Aisha ita ce matar da shi zai yi aure. Ko Husaini ashe Hassana ita ce fa mata guri ne haka. Ya rabbana kai salati ga manzo da hairul wariya. Manzon da sunnarsa ce aka raya an ka haihu bariya. Auren Hassan da Hussein ake ya kun ka hango amarya. Shi dai zumuɗi fa yayi sila har tai barin yar wushiriya. Shi dai zama na auren sunna haƙuri ake da amarya. Angonki yanzu ya zama naki danke shi ke da amarya. Farin cikin ku yau ya zama naku danke shi ke da amarya. Rana ta auren Hassan da Hussein ya kun ka hango amarya. Kama junan ku kun haɗu sosai kun wuce masu ƙarya. Ku gane cewa ibada kun kai ba gudu ba da baya. Kin ka ce kin gani kin ɗauka ba ke yan ba da baya. Angonki yanzu ya wuce yaro ke ce sila da amarya. Aure na so kun kawa junan ku kamar tufa da turare. Ku kun ka ce kun aminta da juna ba ku son ma ku ware. Na yi hangen waliyan na ku wallaba wani bare. Silar kuna ga babba da yaro sun yi ƙanshin turare. Koyi da umma da abba yadda sun kai tare. Daɗi wuya yadda sun kai tare kamar zuma ne a tare. Ba a gane sirrin nasu sun rufe ne a tare. Na yi kyan gani wannan baiti sai ne ga mu tare. Na ga ango a zaune shi na ta farin ciki baya kunci. Amarya marhaba muka yi daga ninki kan lokaci. Masoya sun fito don gasu suna ta kwasar abinci. Ni ko na ce da su duk ku tsaya domin akwai tsokaci. Lalle lokaci ya kai burin ku ai ya cika. Amarya ke da ango kanku ake ta amsa cika. Fili dan ku ne aka taru kun ga ai ya cika. Ango ga amarya alkawari ka karɓa cika. Amarya ban aron kunnen kikirin kasance da shi. Yau miji ne a tare da ke ai babu tamkar ya shi. Komai za ya faru da kusur ne aike da shi. Duk idan za ya je ya dawo ki masa albishiri. Ango miji gun amarya yau ga shawara kai rika. Ko da a ce ta yi laifi ai san ba a yi mata tsawa. Tattausan lafazi za kai hannun ta kai yau rikewa. Sannan ka tsaro kalamai wanda a kansu za ta yi tsayawa. Ke ko amarya ki daina biye mawadda ke maki ƙarya. Zauna gidan mijin naki amana kin ji karki musaya. Aljannar kina nan a kafar sa kin ji ake amarya. Dage ki zama jarmai a gare sa shi nake miki fata.
ashe Hasana ita ce fa mata guri ne haka.